oh insha Allah da jama'a shekaran gadi ku saurara wa ga video wallahi na san ban aure ka ku manta ku share kuma ku follow account na aure mijin wani don kin san auren fudu uku biya auren fudu uku ba kai ne farko ba kuma ba kai ne zama karshe ba wallahi amma abu ya kin san ya ku na gama ki da Allah ne zo na aure mijinki wallahi kake kai yaran ka gidan boka kake kai namijin gidan boka ki ci a daure mijin nan miji ne ya duba ki da yaran ki ba ki san wanda zai duba ki ba wani na aifuwa yaran shi ba duba yaran kishiyoyi ke duban shi na gama ki da Allah da ni da kika muke bin shi mu da kika muke bautan shi da ba wanda ya san shi wanda ke mai rana da safe ya mai da dare da safe ba wanda bai taba san shi ba ni ba ban taba san shi ba na gama ki da Allah shekaran ga na aure mijinki ya ku na gama ki da Allah kake biya abuyoyin ki ce miki ya ta aure mijinki miji bari in je gura miki wani malami ba wani malami wa ku zauna lafiya ku yi ma namijin addu'a ba Allah sa kudin kwarai ya sa kudin halal algefun shi ya fita ya bayar ku yi addu'a ku sa wa yaran ku albarka ku bar zuwa gidan turu yau ka gandiyan wani yaya yaka don sabida an aure an kara aje ya ku na gama ki da wallahi ni ba san gidan turu ba kuma ba sabida aure ne ya bar da je gidan turu ba ko in ce in je gidan mijina a ni da ga turu na nan Allah subhanahu wataala shi da turu na shi dai yi kuwan kira aje ya ku na gama ki da Allah na zo auren mijinki na gama ki kake bi da abiyoyi o ki kai yara na gidan turu ko ki kai da gidan turu o wata rana yaran mu da su duba mu muna so muna rike da sanda yaran mu da su tuna gama ki da Allah yaran mu da su duba mu don ki yake aure mijin wani ko ni na aure mijinki diyanki ta da dai aure mijin wani tankan shi dai ba ka biya amma wani da aure mijinki yana kai a shekaran gari mata muna da yawa mata muna da yawa wallahi amma ka kara ka bai yi wo mata na da yawa sun fi maza shi an kakkara